To masu sauraro assalamu alaikum ga takaitattun labaran duniyar daga nan tashar Labaran. Hukumar Raya Ƙasashen Majalisar Dinkin Duniya ta baiwa hukumomin Nijar tallafin motoci 41 domin amfanin jami'an tsaro da ɓangaren lafiyar ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar ANP ya rawaito. Rahoton ya ce kwamishinan 'yan sanda Abdourahamane Ayouba ne ya karɓi tallafin motocin a babbar shadkwatar rundunar da ke Yamai a ranar Alhamis ta hannun babban sakataren ma'aikatar harkokin cikin gida, wanda ya ce wannan gudunmuwar motoci 41 wanda daga ciki za a yi amfani da 12 don tallafawa hukumar tsaro ta ƙasa a Tilaberi da Tahoya da kuma Difa, sannan motocin ɗaukar marasa lafiya 18 don amfanin cibiyoyin lafiya a yankunan Tilaberi, Tahoya da Difa da sauransu. Yankin Liptako da ke kan iyaka da Burkina Faso da Mali da Nijar ya fuskanci taɓarɓarewar zaman lafiya sakamakon rikicin ƙabilanci a yankunan, masu ikirarin jihadi tare da tashe-tashen hankula da masu aikata laifuka da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ba na gwamnati ba suka haddasa. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya sallami sama da sojoji 214 ciki har da wasu manyan hafsoshin soji daga aiki, a wata sanarwa da ma'aikatar tsaron ƙasar ta wallafa a shafinta na X. Ta ce daga cikin waɗanda aka sallama daga aiki akwai Manjo Janar Martin da kuma Kanal Dr. Atinye. Ya kuma amince da sallamar wasu ƙananan sojoji 195 daga aikin sojan Rwanda, kamar yadda sanarwar ta bayyana, sai dai ba a bayyana dalilin sallamar sojojin daga aiki ba, amma an fitar da sanarwar ne bayan shugaba Kagame ya gana da manyan hafsoshin tsaro na ƙasar, ciki kuwa har da babban hafsan tsaron ƙasar Janar Mubarak Muganga. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Labaran. Rasha ta shirya domin janye sojojin hayarta guda 100 daga Burkina Faso domin amfani da su a yakin da take da Ukraine, kamar yadda kafar yada labarai ta Faransa ta rawaito. A cewar kafar ta intanet, za a janye sojojin ne daga sashen Biya Brigade, waɗanda aka kiyasta sun kai 200 zuwa 300 a ƙasar, kuma tun watan Mayu suke ƙasar. An bayyana dalilin janye su kan cewa kimanin wata uku kacal bayan zuwansu shine domin rundunar tsaron Rasha za ta yi amfani da su a Ukraine, biyo bayan harin da Ukraine ɗin ta kai a sansanonin sojin Rasha a ranar 6 ga watan Agusta a yankin Kos, kamar yadda majiyar ta rawaito. Sojojin Biya Brigade ne ke da alhakin kare manyan jami'an gwamnatin Burkina Faso, ciki har da shugaban sojin ƙasar Kaftin Ibrahim Traore. Sai dai rage sojojin hayar Rashan a Burkina Faso zai iya rage ƙarfin Traore a daidai lokacin da shugabannin sojin ke fuskantar matsin lamba saboda hare-haren da ake yi wa sojojin ƙasar. Masu ikirarin jihadi sun kashe sama da sojojin ƙasar guda 200 a yankin arewacin San Matanga a ranar 24 ga watan Agusta. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Isra'ila ta amince da tsagaita wuta a Gaza domin bayar da dama a yi wa yaran da ke zirin Gaza allurar riga-kafin polio. Ana sa ran za a yi wa yara kusan 640 allurar, wanda za a fara gabatarwa ranar Lahadi, kamar yadda wani jami'in hukumar ya bayyana. Za a gudanar da shirin allurar ne a zagaye na 3 a yankin tsakiyar zirin Gaza da kudanci da kuma arewacin yankin. A duk matakin allurar za a daina yaƙi a yankin na kwana 3 tsakanin ƙarfe 6 zuwa 15 na agogon yankin. An cimma wannan yarjejeniya bayan da Majalisar Dinkin Duniya ta ce wani yaro mai kimanin wata 10 ya kamu da shanyewar ɓarin jiki bayan kamuwa da cutar polio na farko a Gaza bayan shekaru 25. Tuni dai allurar rigakafin miliyan 1.200 suka isa Gaza, sannan ana sa ran ƙarin 400 nan gaba a ɗan wani lokaci. Jami'an Majalisar Dinkin Duniya da wasu ma'aikatan kiwon lafiya na zirin Gaza ne za su yi aikin allurar. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan tashar Labaran.